rabula mun ce wani in yi waje ka gwagwada masoyi wanda ya zama baya shayan kawai yawa Allah shi sayyidina Muhammad in ya bawa ga ɗan dagin nan in ya bawa ga ɗan dagin nan shugaban bayan Allah nan Muhammadu mai kan safar nan mai kan safar nan kamar sarai an kare kenan an abadawa za a kuma labbaik rasulallah labbaik rasulallah sarki na gwanin kyauta Allah kai na roƙo dan girman rasulallah gwanka na zo da ɗan ƙoƙo a samun buƙatata in samu kai sako duk mai san rasulallah yayi ta kiran rasulallah ƙara isa ka ƙara du gumba sani uban gaske mai matsayin da ba ya faɗo limami na ɗan aike al'arabi al-mahadi in aka ce ka ce take tauraron halitta ne babu irinsa sallallah aiki na da saƙona babu abin da za su yi in ka so kaman afuwa tilas ne na gode ba ba zan daina roƙo ba Allah sake ban dama in shewa da baitoci ta faɗar rasulallah alwani ya ada hayu alkayomo mai suna je dogayyo iwaƙi zama sarkin shiryayyo ya shirya yadda ka shirya shi ya shiryo ya shi ne lafiyar lafiyayyo ya sarki mai yi yabo nake shirin yi Ema wanda kake yayi mai sanya ya sanyi mai alfarma adalin masoyi mataimakin halitta matsirar bayi wannan wanda kafurai ke shayi ikaran himma ikaran azama ka zo bayan ilhama saboda mai alfarma in yabo shugaba a ƙasa sarki a sama farkon sama mai farkon suna ma musu da famuji ta ba mai fadin ba rabu ƙaran buni da basira mai faɗi in yabo an faɗi wanda kowa ke ta faɗi wanda ma'aika da annabawa ke jari mai gidan girma da gidan daɗi manzan Allah gidan daɗin daɗi ya makagina ka haska ka girjina ka ninka sani na da mai babban suna ka yarda da ni ubangiji ka zuban kauna ka zuban tsantsar soyayyar manzona saboda amuntacce suturar aljanna ikara salat
sirar zati mai daɗin sauti Abdullahi kuma Abdul zati wannan da salati yake masalati kai tamar salati gwargwadon girman salati ya salatin da yawa salatin ya yi ta yawa ya fi yawa adadin yawa sau yawa in kama uban ɗakin ƙadirawa sarki adali uban tijjanawa igatan shawa da larabawa a salatin mai sama da matan mai rahama da masu girma ƴaƴayen fadima ikasa alaye har da sahabbai ma ikasa ƴaƴan sajan uwan fadima irabi dan so ka gwada mani kyauta mai girma iman iko Allah in ya gwani iya sanda hasken sanda cikamakin sanda wannan wanda ya fi kowa iya sanda da shi kaɗai ne yake yin cikakkiyar sanda kuma shi kaɗai ke yin yadda ka ce ai sanda zaɓen man farko a komai farko a farko a sama farko a suna farko a halitta farko wannan da ka fi so can kafin kai farko shi ne farko kuma shi ne a farko yabo yau zan mai ga shi ba ni da komai iso mai komai tabbatan dai mai tsira da aminci rabu kankara mai wasila da fadila fil jannati rabu da mai idan girman saka karbe mu munai mai shugaba Aminu mai ceto hasken kowa shine alfarmar kowa annabi soyayya rayuwa a fagen sai faruwa yin amurka irin la'ambiya soyayya rayuwa a fagen ƙauna sai ƙaruwa yin amurka irin la'ambiya ya ahadin sarki daya a Allah a can duniya samu ka khairin anbiya shi ne mai gaskiya halinsa ake yin kohiya ai soyayya kan gaskiya soyayya rayuwa a fagen ƙauna sai ƙaruwa mai kawusar mai sabilu manzan Allah in ji kishirwa in taho shada ruwan kawusar mai kawusar mai sabilu manzan Allah in ji kishirwa min taho باسمك خالق كل شيء يا الله أدريك مكيرو أو سيدو يا